yanzu aka fara yanzu aka fara mana yanzu aka fara yanzu aka fara muka fara yanzu muka fara yanzu muka fara. I don't know what you came to do. Big combination. I came to let somebody know. Yawa sannu kun ga da Allah mashin ina nake so mu je ku dan tura ni. Yabo ka kwata. Kai da umma nan wace zaka je ka tura? A'a ba ya ga mu taimaka masa ba. To mu je. Mugu. From Nigeria to Hong Kong, me just dey walk like me be King Kong, telling them me do nothing wrong. This one coming from my tongue. I am the boss, I am the warrior, I am the one frying beat like a suya. Fire flames bombing just like a bomb blast. For the matter we no carry last. Yeah, now me be leader in the zone. Malam fa mun gaji fa mun. Wai har kun gaji? Ka ta su ba muke dai. To shikenan nagode. Dawo kai ɗaya rani waye mashin yana tashi kwana. Ka ji wannan yanayin wayo. Dama ni ganin ne kuna zaman banza ba ku da aiki ne ce bari ba ku aiki. Tana tashi wallahi sabuwar mashin bari ma ka ji. What? Addu'ar jini ce kuma ba haɗin mu ba, rabo na ɗan adam na san ba zai wuce shi ba.